Barkanku da zuwa tashar fagen Kannywood, tashar da shahara gurin kawo muku tabbatattun labaran Kannywood domin sanin abin da ke faruwa a masana'antar. Kai har da sharhin fina-finai tare da tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, sai ku danna subscribe domin samun shirye-shiryen da sarar mun ɗaura. Mun gode, sannan ku danna like a wannan bidiyo. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin tashar fagen Kannywood, tashar da ta shahara wurin kawo muku tabbatattun labaran Kannywood da ma hira da jarumai manya da ƙanana da kuma mawaka. Amma mai sauraro, muna roƙonku da ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin kallon labaranmu da shirye-shiryen da sanar da ku a kan lokaci da zarar mun ɗaura. Mun gode. Tirkashi. Bayan bayyanar wannan hoton a kafan sada zumunta na Instagram, sai aka samu masu gutsiri tsoma wasu daga cikin mutane inda suke tabbatutuwa akan wannan hoto. Saboda Ummi Rahab ta kama mijinta gemu a hoton, wai bai dace ba, kuma bai dace ta bayyana wannan hoton ba. Duba da nazari, ai ita mallakinsa ce, kuma shi ma nata ne, kuma kar ku damu da hakan domin soyayya ce sila, ba komai ba, domin suna ba wa junansu kulawa yadda ta kamata. Hakan ne yasa bai damu ba, ita ma ta yi cikin raha da jin daɗi. Don haka dukkansu soyayya ce ta ja su. Sai muke ganin to, don haka lokaci ne, mu sani komai lokaci ne. Allah ya ƙara zamar da su lafiya baki ɗaya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An jima da muna ɗauke da wani shiri wanda za mu kawo muku kaɗan daga cikin shirin fim ɗin da Rahama Sadau ta tafi ƙasar Indiya ta je ta ɗauka, wato fim ɗin Indiya da ta yi. Don haka ku biyo mu an jima domin kallon wannan shiri. Wani yanki ne daga wannan shiri muka samu muka gutsuro domin mu zo mu bayyana muku. Sai mun haɗu ku a anjima ɗayan bidiyon mu wanda za mu sauki. Kar ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura, sannan ku danna like a wannan bidiyo. Mun gode. Fagen Kannywood ta ku ce.